Lesu TV Gombe. Ya kamata wannan fitan a ce da na yi da waya a hannuna. Sai da kuma ya rage, ya kamata a ce in yi using earpiece kafin nan. Mata barka ce. Yawwa barka. Ya gida aiki? Lafiya lau. Ɗan mata na ga irin wannan kwalliyar da kike sana Allah sai yana. Wallahi na ɗan fito ne kawai zan ɗan shiga gari haka. Amma yan mata gaskiya sun burge ni ba. To gaskiya na gode da wannan kalaman naka. Da Allah ya mata in ba ki da mu da Allah ina so ki na kin burge ni. To gaskiya na gode da irin wayannan kalaman naka, amma anya za ka iya soyayya da ni? Me zai ana iya zan iya mana ba na ce ina son ki ba. To shikenan, amma ko a irin wani hali ka gani za ka iya rayuwa da ni? Zan iya mana ba na ce ina son ki ba. Saboda Allah son da nake miki a cikin zuciyata ba zai iya musaltuwa. Yanzu da a ce zan kwatanta son da nake miki da bakina, in zan kasa shi kashi 1000, in ɗauki kashi 1 in ce zan fassara miki, zai kai yawun bakina a ƙare duka, haƙwara su kakkare, harce na ya bushe, babban ɗaya daga cikin 1000 na irin son da nake miki. To bawan Allah na gode. Za ka tambara? Don girman Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Kuma za ka je ba kowa wani yanayi ka ce za ka. Wallahi ban san haka kike ba, dan Allah ki haƙuri. Matsalan bil'adama kenan. Sai ɗauka maka alƙawari kuma ba iya cikawa zai yi ba. Yanzu shi yana tunanin ya gudu kenan? Bai san ina kallon shi ba kuma ina tare da shi a kowane lokaci. Allah na yi gamo. Allah wallahi gaskiya daga yau in ba san mace ba zan ƙara mata magana ba, ashe aljana ce. Na yi gamo. Kai bari in ɗan zauna ko zan shi. Kai Allah yanzu kwanciya ma zan yi a nan ɗan huta tukunna kafin in tafi gida. Ka gama gudun naka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba damuwa. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV, Lesu TV.